Assalamu alaikum Malam Isiyaku Ɗanlolo. Amu alaikum salam Malam Jika. To Malam Isiyaku Ɗanlolo wani labari muka ji takaitacce. To dan kan mu zartar da ƙarya muka ce bari mu zo mu tambaye ka ko kuma bari mu gayyato ka mu tambaye ka. To Ɗanlolo wannan labari da gaske ne, na gayyato ka ne don in ma tambaya akan cewar wai ka koma sai da abinci. A wata majiyar ma wasu suna ce ma ka zama ɗan Hansun, ma'ana ɗan Daudu. Subhanallahi. Tunda nake a rayuwata ka gani sele ne, iya sele, kai ma sele ne. Ƙwarai kuwa na garin. Kowa ya san mu. Kaga na ɗaya aka sace min wayata. Gashi aka zo aka yi lockdown. Wata coronavirus. Gashi aka zo sai da aka yi wata 6. Ba ci ba su da gashi gaba ɗaya mun shiga wani hali. Gashi aka zo aka yi rusau. Aka rusa mana gidan wasan da muke yi. Gashi aka zo gidan kallon inda nake kwanciya ma nan ma aka rusa. Abadan Allah da Jika in ban sai da gado ba bai zan ci. To ya kuma ka ce an ma rusau ko muka ganka a cikin ɗaki? Ai dalilin zuwa ɗakin ka ne ma dan kai min bidiyo. Malam Jika hisa ni kawai ni saboda ka yaɗa ni a duniya. Abadan Allah dan kutuban durin mura ubanku ku munafukai da kuke cewa wai na koma ɗan Daudu.